Yawan fere. Wai Malam Nura edita. Ka san wani abu. Sai ka waɗi. Lokacin da ina makaranta. Ban jin magana. Amma fa na bugu ni ma. Ya dole ne na ba dole ne na dole bai bugu. Na bugu a makaranta ko ni ma na bigi diya. A dole ne na ba kai ma ka bugu. Wani na buga Allah ya saka Allah ya yi maka. Kai dai baka sun yaye maka ne. Sun ba shi mai Allah. To Allah sa sai ya ga ma. Bari baka na to baka da labarin ko baka wannan ba baka. To ba ni insha. Lokacin da ina makaranta. Lokacin dan iska ne ni. Kawai ran nan malamin mu ta ce naje mu malama ina jin fitsari. Ta hana ni in yi fitsari. Nace malama ni wallahi fitsari take ji. Tace kawai da na kure shi ta da tambaya. Da na tambaya ta ce in koma ban zuwa. Kawai da ne shi da tambaya. Kawai da ce kai dan uban ka kai yi shi nan. Kawai ni kawai na lokacin kawai dan tero ne ni. Akwai yarinta. Kawai ne tero do. Din na wanki Allah. Cikin aji din na wanki Allah dan bala'i. Din na gudu da wanki. Amma ranan na bugu. Ne ta je da kakabe ni. Wallahi a dole ke baka lalle kun yar ta ba. Aha ba ai sha kashi. A to makaranta an baka ba arta ba ai ina. Wanda ko ni ba ka za ta baka nan. Akwai lokaci kuna ta baka labarin nan ko ta baka. Akwai lokaci muna makaranta ina season ne. Dole nake ga ma nan sai ne aka an zo mana jarabawa ne. Aka mana mai tsauri kusan kowa ai bai samu ba. Sai nan za mu kuma ni ne responsible. Kawai sai na ce musu ka kunga idan madan ta dawo malamin mu ta dawo ta zo ta ba mu kowa ya ga tashi kawai kowa ya amince mu ka gane an amince normal kawai sai da ta zo ta rarraba mana da ta rarraba kawai sai muke cikin mutane a yaga sai na rubuta ku yaga babban manyan bakaki na daga sama kowa ya gani a masauki yaga kawai ni kuma daga mun riga mun yin magana kawai sai da yaga amma na ko wanda yaga kawai ko ta ne kiyat ce kai ya gace kai na ce a ce zo mu gani na je a gana ya gata kai da nake wayo ne kai dan uban ka waye da waye ta ce mu da man da za ta fara wannan dauke makin da ta mutane za a yi karanyan ina ko ba ni kana ta ce ban na bada ta ce Allah zai kuma kana wallahi ban na bada na ce to in kin kare ki ba ma Allah zai aje mu na wani abu na ce ta ba shi aje mu wannan wuce na ta ce mana dai kan kare shi kan mutum ban na ƙara shiga mata an kare makaranta ban tsara ba shiga mata. Wallahi ƙara shiga mata bai. To wannan abokan suke ban shawara ka je ka ba ta kuwa da na je na same ta gida. Har gida ma? Har gida na je gidanta. Tana farfaje gidanta. Na je na kaida ta na wani mana da na ce to madan da Allah ya hakuri ya ga wannan abin da ta ce kaga ka je ka ban waje. Ko ta shiga ɗakin ta. Kawai na ce kan buro ba Allah ya ji ta. Kawai shiga cikin ɗakin. An kuriya na shiga cikin ɗakin. Ina lillahi ko wani kiyar suka ga gana ya ma. Allah ya ga ma. To a lokacin da mutum ya yi ma wadda zai faru. Kawai ni na bulla ta yi ma. Sama zan yi Allah su ta yafe. Cikin ɗakin ko ƙurin ɗakin. Ya hakuri na shiga mata kawai ni sai ta yafe. Kuma ka tana gana na shigo ta ce kawai je gana. Zai ga yayi ma. Wato bai riga zo mi. Sai ka tuna mu lokacin da ina bugu yaran jama'a. Wallahi akwai wani yaro kai a takaice na yi rashin imani da kana yaro